saboda ni na sani lokacin da muka zo shekara ta 1999 mun fito da wannan tsarin na dakatar da almajirai akan titi. Shi sa kullum nake cewa wancan karan gwamnatinmu lokacin ta bai ta zo. A lokacin nan mutane suka yi ta hayaniya. Manya-manyan malamai da sauran mutane da irin wannan gwamnonin da ba su gane ba suka yi ta suka. Amma yanzu abubuwa sun canja, jama'a sun gane. Wannan gwamnan da na ganshi zan tambaye shi zaka gaya min sunansa. Ya'yansa suna bara? Ya'yan Wambai gashi suna zaune suna bara? Ya'yan Rabi Kwankwan suna bara? Ya'yanka suna bara? Ko kai Gwangwazo ya'yanka suna bara? Bara kwamishinonin ya'yansa suna bara? Bara su malaman da suke wani malami ne ya faɗa ko gwamna ne ya faɗa? A cikin malaman garin nan duk wanda muka sani wanda waye ɗansa yake bara? In bara wani abu ce duk sai mu zuba ƴaƴan su je su yi bara. Abinda mutane suke yi irin wannan abu ne dai dutse ya wuce kaina, kowa ya je ya faɗa kansa. Abinda ya kamata mu taimaki marasa hali. Ka taba ganin Nyamuri na bara? Tunda kake lau kaga Berabe ina bara? Ai abun kunya ne, kuma mu ma anan sai mun bayar da bara abun kunya in muna so mu ci gaba. Kuma mun waye gari yanzu anan abinda yan hizba din suka yi, kana zaton mata nawa aka kama anan masu ciki a wanda suke zama nan a State Road da sauran gurare? Ka tambayi Malam Aminu Daurawa ko Aminu Dinga shi. Mutum nawa mata nawa aka kama ana suna da ciki? Almajirai suna haifa almajirai a kan titi. Wannan ba za mu yarda da wannan ba, saboda lokacin ya zo. Wancan lokacin da muka ja saka musu muka kyale su muka yi kamar ba mu gane ba. Amma yanzu a jihar Kano muna da arziki, mu gwamnati, mutanenmu suna da arziki, mun kai matsayin da yake wa'anda Allah ya sa suka samu wata rashin sa'a, domin abin sa'a ne, duk iri ɗaya ka haife mu, ba wanda ya wannan riƙewar da ka shigo da shi ka buɗe ba komai a ciki, wannan yan jariri ya fito. A duniya abubuwa suka zo, wasu suka bi hanyar samu, wasu suka bi hanyar rashin samu. Wa'annan mutanen sai mun taimake su sun bi hanyar samu. Mafiya yawa na wa'annan mutane ma ba 'yan jihar Kano ba. Mu muna son kowa ya zo ka yi harkar ka ta arziki ka je ka tafi, amma ba za ka zo da harkar tsiya a jihar Kano shikenan sai mu rungume ka kawai shikenan dan ka iya Hausa ko kuma addinin mu ɗaya da kai ko kuma daga nan bangaren kake ko waɗansu abubuwa ba. Addinin mu ɗaya, ka zo ka yi ilimi, ka yi addinin mai kyau. Addinin mu ɗaya, ka yi ilimi, ka zama mutumin kirki, ka zama wanda yake zai rike kansa da sauran jama'a. Irin abubuwan da muka gani kullum ana cewa Bahaushe ya yi tsarin iyali, wasu ce ya yi daidai, ya dace da addini, ya dace da al'ada, bai dace da kaza ba, malamai suna ta faɗan nasu. Ni a guna ba laifi bane ka haifi yara 100, amma ka tabbatar zaka kula da su. In zaka kula da su ba ni da matsala da kai. Bahaushe yanzu ya juya kayyade iyali, ya haifi 'ya'ya 30, ya ɗebi ya dube su, ya zaɓi 2 ko 3 a ciki, ya tura ragowar gabas. Wannan shine shi kayyade iyali a gurin mu nan. Na ɗebi wanda nake so, na sallami ragowar nan sun tafi guraren da ba su taɓa zuwa ba. Yaro ɗan shekara 5 shekara 6 gashi nan muna ganin su akan titi, sun tafi sun je gurare ba uwa ba uba, babu wani dan uwa, an ɗora musu haraji. Duk rana malami sai ka kawo masa kaza, tun yana kankane yaro sai ya kawo, ko me zai je zai kawo, babu ruwan wanda ya tafi da shi. Da yawa daga cikin malaman nan ba a gwada su ma an ga menene ilimin su ba, ko menene dattakun su ko karakta da bature yake faɗa, halayen su. Ka ɗauki ɗanka ka ba saboda kawai kai ka ba da bitalma. Irin wannan abubuwa dole sai an gyara, domin burin mu shine a gyara abubuwa, mutane su sami. Ba abin da yake bata min rai kamar in fita daga gidan nan in je waɗansu gurare in je in tarar da 'ya'yan Bahaushe, 'ya'yan Kano suna yawo akan titi da ƙoƙo suna neman me za su ci. Ba su san da za su samu ba, ba su san irin wanda za su samu ba, ba su san inda za su samu ba. Shekara 5 shekara 6 lokacin da ya kamata su samu vitamins, kwakwalwarsu ta ginu, su zo su yi karatun alkur'ani, su rubuta shi daga ƙarshe zuwa ƙarshe. Wannan shi ya kamata a ce mun sa 'ya'yanmu. Amma yara mun basu bitalman suna yawo, in suka ganka tas din nan hararka suke suna cewa ka basu sadaka, domin kai a gurin su macuci ne kai. Ba wai kana aiki a gidan rediyo ko a gidan talabijin ba, su a gurin su ba san inda kake aiki, amma sun tabbatar da kake jan motar nan kai macucin su ne, makiyin su ne. Su girma sun tsani iyayensu, sun tsani shugabanni, sun tsani makota, sun tsani kowa. A shirye suke su je su buge uwarsu domin me musu. Wannan abubuwa wanda yake in ba mun canza su ba a jihar nan da kuma wannan sashi na arewa, mu kadai ne muke yin wannan abubuwa. In kaga muna yi kuma sai waɗansu ƴan uwanmu ko a ƙasashe makotanmu wanda suke yin irin wannan abubuwa. Wannan gwamnati muna godiya ga Hizba da sauran wanda suke taimakawa, kuma na tabbata tarihi zai zo ya rubuta sunayensu a gwal, yanda yake za a zo a ce waɗannan mutane su suka yi gwagwarmaya shekara kaza ga watan kaza da lokaci kaza domin kwato mutane daga cikin kwata
rayuwar nan ya kamata mutane su samu kwanciyar hankali, su samu aikin yi, su samu ruwa, su samu sauran abubuwa. Wannan abu ne wanda yake gwamnati ta tsaya kansa kwarai da gaske.